آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله muna roƙonka wannan zama Allah ka ba mu iko yadda muka fara shi lafiya mu gama lafiya waɗanda suka fito nesa irin ainihin manya-manyan bakinmu sarakunanmu waɗanda suka fito ainihin jihar Kaduna muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda suka zo lafiya Allah ka mai da su lafiya da waɗanda suka fito gurare daban-daban muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kowa Allah ya mai da shi lafiya muna roƙonka ya Allah wannan ainihin zaman da muke don ainihin wannan wato sumfo ajiya muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya gafarta musu. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah ma ta'ala bayan ya gaya mana haƙƙinsa da yake kanmu cewa a masa bauta shi kaɗai wa abdullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan sai jawabi wato Allah shi kaɗai kada hudai da kowa kuma da iyaye kuma a kyauta wa sai to zumunta dangi duk wanda Allah ta hala ya haɗa ka da shi ta ɓangaren mahaifiyarka akwai mutum hudu ta ɓangaren mahaifinka akwai mutum hudu ina ce haka mahaifinka yana da uwa da uba mahaifiyarka tana da uwa da uba kaga mutum hudu to wayannan zumunta ko mai nisansa musulunci ya umarni da a da shi saboda haka yan uwa musulmai wannan yana cikin tsari wanda musulunci ya tsara wa al'umma. Bari in fara da maraba ga babban bakonmu sarkin lere wanda danginmu ne na jini wanda kuma ya turo wakili ɗaya daga cikin manyan hakimominsa da ya zo ya wakilce shi a nan. Hakanan kuma wakilin Lamido Toro da wakilin Sarkin Lame da wakilin Sarkin Tilde hakimin Yamma da kuma babban limamin mu na nan garin Dr. Muhammad Imam da kuma sauran manyan malamai wanda suke nan. Hakanan kuma muna maraba da dukkan manyan bakin da suka biyo waɗannan da kuma mahalarta wannan waje daga dangin ajiya da gidaje ko a ce ɗakuna guda 9. Hakika taruwa irin wannan wanda zamani ya kawo kuma yake da amfani mai yawa domin zumunci yana daga cikin halin ɗan adam kuma daga cikin umarnin ubangiji na abubuwa masu kyau kuma wanda za a saka da lada mai yawa. To ina matuƙar farin ciki da godiya da martabawa da ake man duk shekara ana zuwa nan alhamdulillahi domin a yi wannan taro. Na ga ba don na fi kowa ba a cikin dangi dukkanmu ɗaya muke tunda duka jininmu ɗaya kowa jinin da yake dauke da shi kenan, so ba wani wanda yake da wani gadara cewa ya fi wani a taro irin wannan. Sai dai da yake Allah ya taimake mu, iyayenmu sun bar sauraki, sun bar wurare wanda muka gada kuma wanda yake abu ne mai kyau wanda ba don sun danne zuciyarsu ba
da ba mu samu fili irin wannan ba. To a ciki wata shekara nan gona ne mahaifina na roke shi ya yanka mun inda ni zan yi gida, tunda can inda muke ya riga ya cika, so ni ne na ƙarshe wanda bai samu gu ba, so dole in fito waje. To muka zo muka fara a waje har Allah ya sa muka bunƙasa shi zuwa wannan. Kamar yadda na faɗa last year, wannan wurin ya zama farfadin nan, ko da bayan rayuwata cikin zuriyata ban yadda wani ya gina gida a nan ba. Can gidajen ‘ya'yana ne, kowa na sama masa lungun da zai gina nasa iyaka. Wannan farfadin insha Allahu na sunfu ajiye ne gaba ɗaya ila yawmin liqa'i, kuma a ci gaba da gyara shi, a ci gaba da zuwa taro nan duk shekara. ‘Ya'yana kaf kowa yana da wajen da aka yanka masa ya ishe shi yi babban gida ya zauna da shi da iyalinsa, kuma a gefe ne ba tare da sun shigo nan ba. In ma ya fi haka, akwai wuri wanda ya ninka wannan wajen sau 3 a waje, su fita can su ma su je su jikokinsu su raba musu su ma su fara nasu gida, amma ban da gini a nan. Da sauran jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina marabtan dukkan al'umma da suka taru a wannan guri domin shaida wannan taro na bana na shekara 2026. Alhamdulillahi, wannan taro bai zama kammalalle ba sai mun hada da godiya ga dukkan al'umma na wannan zuriya da suka ba mu haɗin kai matuka kwarai da gaske wurin ganin wannan taro ya kawo ga abin da yanzu muke gani. Ba raiwal haka an yi irin wannan taro wanda babban yayanmu Dr. Aliyu Usman ya ɗauki nauyi shi kaɗansa ya gudanar da wannan taro, wanda bana ma alhamdulillah ya ninka abin da ya so kusan 3. Allah ya saka masa da shi da zuriyarsa gabaki ɗaya da sauran al'umma da suka ba da taro sisin su gabaki ɗaya a wurin wannan al'umma, a wurin ganin wannan taro ya gabata. Muna godiya kwarai da gaske. Yan uwa da suke ciki da lungun garin Tilda Fulani da ma wajen garin Taurolakar Gama ko jihar Bauchi gabaki ɗaya, wanda a sanadiyan haka muka gano 'yan uwanmu wanda suke ƙasar Lere da kuma masarautar Leme, hatta ma da fadar mai martaba Toro, duka 'yan uwanmu ne na jini wanda yawancin mu ba mu sani ba da, amma yanzu Allah ya nuna mana su, kuma na ta ƙoƙarin faɗaɗa wannan zumunci. Alhamdulillah. Abu na biyu, mun bi cikin gari da ƙauyuka na cikin garin Tilda Fulani wanda da ba mu san 'yan uwanmu ba ne, wanda mun ziyarci dukkan wayannan gururuwa irin su wayanda suke yankin Plateau State da wayansu da suke sashin Kaduna State da dai sauran wayanda suke cikin Bauchi State, wayanda da duka wannan zuriya ba su san 'yan uwa ba ne, amma a wannan ɗan shekara guda mun yi wannan abu. A ganin wannan tarihi ma yasa aka buga littafi wanda za ka san nasabar ka tsakanin wannan gida da wannan gida, wanda in an dubo hatta irin wani zai bambanci ya ɗauke ka kai ɗan yankin Kaduna State ba yankin Bauchi State ba ne. A'a, kai ɗan jihar Bauchi State ne, haifaffen Tilda Fulani ko jihar Bauchi, amma 'yan uwanka suna iya kasancewa a London ma ba a je a Kaduna kaɗai ko wani abu ba. So kada a ce da muka indigenship a ce maka ai kai asalin ka dan wuri kaza ne ba wannan abu ne. A'a,
wannan yanayi ne na zama yan uwanka za su iya kasancewa a kowane guri. Wannan shine nake so al'umma su fahimta. Yan uwana, yayuna da 'ya'ya da jikoki, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Daga farko ina mai bada haƙuri dangane da rashin zuwa na akan lokaci na wadda aka sani zo yi wakilci mai girma sarki Yamman Toro, hakimin ƙasar Tilden Fulani. Ina mai bada haƙuri da rashin zuwa na akan wannan lokaci. Magana na farko da zan fara yi a kan wannan sunfa jiya, wannan rana ce ta farin ciki a gare ni da 'yan uwana na sunfa jiya gaba ɗaya. Ina mai nuna farin ciki na domin na ga al'umma daban-daban da wanda ma ban taba ganin su ba, sai a yau da Allah ya umarce ni zan zo domin in ga waɗannan al'umma. Ina mai nuna farin ciki na. Abu na gaba da zan yi bayani a kai, su waɗannan mutane da suka assasa wannan zama domin a dinga yinsa shekara-shekara, Ubangiji Allah ya musu sakayya da gidan aljanna, da mu kanmu wanda muka samu dama muka zo. Sannan abu na gaba da nake so in ƙara yin godiya kai, su waɗannan kwamiti da suka yi sacrificing kansu, suka nuna mahimmancin wannan sunfa jiya domin a samu tarihi, a samu a documentin ɗin wannan tarihi, domin da tarihin ta nemi ta yi nisa sai aka bar mu wadda muke cikin ƙasar Tilden Fulani, a nan ne kawai ake wannan zumuncin. To Allah Ubangiji ya kaddara an samu wannan tarihi da 'yan uwanmu wadda suke can lere, da wadda suke cikin lame, da wadda suke gefe-gefe. Don Allah Ubangiji ya kaddara an samu wannan tarihin, kuma an yi rubutu, an yi documenting ɗin wannan abubuwa. Mai gabatar da tarihin wannan zuri'a ya yi ƙoƙari matuƙa. Na ji daɗin yadda ya ɗauko tarihin, ya faɗi komai ni da ana tunani dangane da dangantaka da ke tsakaninmu gaba ɗaya. Don sun je sama da sani ajiyar sun ɗauko tun daga kakan shiga titi. Wannan ba zan yi dogon bayani kan wannan ba, don gaskiya ba abin da ya faɗa ba. Sai dai kawai 'ya'yan dabu titin ne daga baya na je a ɗan dawo da ɗayan. Akwai babban ɗan shi wanda shi ne ya rasu tun dabu titin daga yau. Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan rana mai tarihi, wanda muka shigo wannan farfajiya gidan Dr. Aliyu Tille ko gidan zuriya na Sumbu a jiya. To Allah ƙara haɗa kanku. A takaice mai martaba Lamido bayan nan baya ƙasa ya tafi ya tafi aikin haji, ya wakilce ni, ya turo ni matsayin waziri, matsayin ɗan uwa. Ni ma ɗan uwa ne a nan gidan. Tun duk abin da ya shafi wunti, ni ma ba wunti ne, asalin ba wunti. Abin da ya shafi wunti kuwa ga iyan lame, shi ma ba wunti ne, ni ma ba wunti, ɗan uwana ne. Ga su gidan sarkin lere, su ma ɗan uwana ne. Ka gani ma na zo ɗan uwa a nan gidan. To Allah mai albarka. Ta gurguje muna godiya ma Allah, ma wa'annan bayan Allah da suka haɗa kanku, suka haɗa kanmu a nan domin a yi wannan zumunta. Lallai zumunta Allah ne ya ce a yi, kuma wajibi ne mu yi. Kuma yanzu zamani ya zo yanda ya canza, akan taru a ga 'yan uwa, a ga jama'a, a ci abinci, a yi wa'azi, a yi nasiha. To alhamdulillah, wannan ba abin da ya fi wannan daɗi. To muna godiya kwarai da gaske. Ba zan yawaita bayani saboda ina da uzuri. Akwai rasuwan da mai hakimin rubinai, za mu tafi wani abu kuma hidiman da aka kira mai, ni ake jira yanzu a wurin ma. To ina son da kuma hakuri ku yafe mana. Ubangiji Allah ya barka, Allah ya saka alheri. Muna kuma godiya ma wakilai mai martaba sarkin lere da suka zo
kuma muna musu godiya matuƙa da mata sarkin lere da ya turo su, kuma shi ma ɗan uwa ne ɗan gida ne, muna musu fata alheri, muna musu addu'a Allah masa nisan kwana, Allah kuma ya mai da su gida lafiya.